tauraruwa a dan samariya. Taka lafiya Faziledi Hajja Aisha kin girmama. Uwar gidan gwamna lallai samun irinki ko an jima. Kin yi wa dubun al'umma duk talakawa murna suke. Sarauniyar Bauchi ce tauraruwa a dan samariya. Taka lafiya Faziledi Hajja Aisha kin girmama. uwar gidan gwamna lallai samun irinki ko an jima. Kin yi wa dubun al'umma duk talakawa murna suke. Ƙaharu Allah mamallaki na mai yankun mai jiya. Sarkin da in har ya so ba roko ko kai magiya. Ka sake ban dama Allah yau Bauchi zan aje ta giya. Turmi mai jurar daka Hajja Aisha tumukin mana. Sarauniyar Bauchi ce tauraruwa a dan samariya. Taka lafiya Faziledi Hajja Aisha kin girmama. uwar gidan gwamna lallai samun irinki ko an jima. Kin yi wa dubun al'umma duk talakawa murna suke. Hular da ba kowa ina rufunta zai yi kyau ma haka. Roƙon salati Allah ninkawa Mustapha mai maka. Har adayi ashabu ko ta ina ko sun ɗaukaka. Allah ka sa Hajja Aisha har da ƙauren Bauchi ma. Sarauniyar Bauchi ce tauraruwa a dan samariya. Taka lafiya Faziledi Hajja Aisha kin girmama. uwar gidan gwamna lallai samun irinki ko an jima. Kin yi wa dubun al'umma duk talakawa murna suke. Bara na ɗan taɓa birki don yau a Bauchi zan ɗan tsaya. In binciko Hansin na Muhammad Sharafuddin Zambiya. Ɗalle na Hajja Aishatu don halinka ne Zambiya. Ka kai ne gun Hajjatu Dakta nima na ɗan Shamiya. Sarauniyar Bauchi ce tauraruwa a dan samariya. Taka lafiya Faziledi Hajja Aisha kin girmama. uwar gidan gwamna lallai samun irinki ko an jima. Kin yi wa dubun al'umma duk talakawa murna suke. Domin muna ta ganin tallafin kilunguna zuwa sakuna. Kina raban zannuwa a gun mata su maza ya duna. Har shi ya safarin wata ɗan adama wani zo jinjina. Na gaida turmin da kan sakar gidan gwamna ƙauren duka. Sarauniyar Bauchi ce tauraruwa a dan samariya. Taka lafiya Faziledi Hajja Aisha kin girmama. uwar gidan gwamna lallai samun irinki ko an jima. Kin yi wa dubun al'umma duk talakawa murna suke. Kikin zamo damuna mai raba alkairi tiri-tiri. Baya mai goya duk marayu har masu uban ma tili-tili. Kyautar ki ta zaga duniya don kotar ina an sani. Allah ya kara lafiya amaryar gwamnan Bauchi na yaba. Sarauniyar Bauchi ce tauraruwa a dan samariya. Taka lafiya Faziledi Hajja Aisha kin girmama. uwar gidan gwamna lallai samun irinki ko an jima. Kin yi wa dubun al'umma duk talakawa murna suke. Ɗawin su shano kike in kika ratsa dole sa tsaya. Ina ma matan suke ke ce ake yi wa jiniya. Ga kisara ga ki Faziledi mukan a Bauchi mun tsaya. Na ji ana ta ma faɗi a Afirka ke ce ake kira uwa. Sarauniyar Bauchi ce tauraruwa a dan samariya. Taka lafiya Faziledi Hajja Aisha kin girmama. uwar gidan gwamna lallai samun irinki ko an jima. Kin yi wa dubun al'umma duk talakawa murna suke. Yayan Faziledi ai dan mai girma da girma yake. Don haka in gaida kai galadi manduguri kai kake. Shamsuddin Allah ya kara masa tira da girma nake. Alfarma kamun in rike in ka kira ni to zan zaka izo. Sarauniyar Bauchi ce tauraruwa a dan samariya. Taka lafiya
First Lady Hajja Aisha kin girmama. Idan gwamna lallai samun irinki ko an jima. Kin yi waridin al'umma duk talakawa murna suke. Abdullahi Muhammad Bala kai ma tilas in saka. Domin ko Sharafuddin Abbas ya ce gaisuwar kwintisa. Zara ba zan manta ba da ummi ta gani kai na kasa. Idan wakar ta yi muku ku kira ni dan in zo mai gaisawa. Sarauniyar Bauchi ce tauraruwa da samaniya. Taka a lafiya First Lady Hajja Aisha kin girmama. Idan gwamna lallai samun irinki ko an jima. Kin yi waridin al'umma duk talakawa murna suke. Dan gwamna ya ce mini Sharafuddin Abbas in muku waƙoƙin da ni nake in yi wa Hajjatu baiti uku. Sai na ce wane uku First Lady ta wuce 3,000. Ta fari nan na tisa sauran suna zuwa inda lokaci. Sarauniyar Bauchi ce tauraruwa da samaniya. Taka a lafiya First Lady Hajja Aisha kin girmama. Idan gwamna lallai samun irinki ko an jima. Kin yi waridin al'umma duk talakawa murna suke. Ba za na daura gama shirin tafiya ba sai na tsaya. In gaida Hajiya Asama uja tausha magiya. Uwar gidan dubuti gwamna aiki na ku dai kun iya. Zance na kima na jiya halinki na kirki ba tambaya. Sarauniyar Bauchi ce tauraruwa da samaniya. Taka a lafiya First Lady Hajja Aisha kin girmama. Idan gwamna lallai samun irinki ko an jima. Kin yi waridin al'umma duk talakawa murna suke. Bara na gara zaya alƙaleri dan batun can yake. An gaida First Lady SSA Habiba sunan yake. Kuna ce da ku anti Jumai matar Umar zancen yake. Hajiya Habiba kashin matan sakataren gwamnati. Sarauniyar Bauchi ce tauraruwa da samaniya. Taka a lafiya First Lady Hajja Aisha kin girmama. Idan gwamna lallai samun irinki ko an jima. Kin yi waridin al'umma duk talakawa murna suke. Hajiya mama dole na sake Aisha dokin mana. Aminiyar First Lady duk kokarin ki sai na tuna. In sarake Hajiya Fa'iza Ahmad Kawule. Hajiya Hadiza Faruku Mustapha matar DG Captain. Sarauniyar Bauchi ce tauraruwa da samaniya. Taka a lafiya First Lady Hajja Aisha kin girmama. Idan gwamna lallai samun irinki ko an jima. Kin yi waridin al'umma duk talakawa murna suke. Mata abun yayan gwamna Hajja Halima sai na saka. Domin da kokari kike kin zama turmi mai jura daka. Hajiya Murjanatu sunanki ya shigo min haka. Chief Security na First Lady mu alfarma kike. Sarauniyar Bauchi ce tauraruwa da samaniya. Taka a lafiya First Lady Hajja Aisha kin girmama. Idan gwamna lallai samun irinki ko an jima. Kin yi waridin al'umma duk talakawa murna suke. Hajiya Nabila yar aljanna zan so ganinki na ce. Domin ko sunanki ya kama da halinki zancen na ce. Hassana arkila ke ma dai a cikin su girma kike. Yayi da jin kai kuke Allah ya kare girma na ce. Sarauniyar Bauchi ce tauraruwa da samaniya. Taka a lafiya First Lady Hajja Aisha kin girmama. Idan gwamna lallai samun irinki ko an jima. Kin yi waridin al'umma duk talakawa murna suke. Sarauniyar Bauchi ce tauraruwa a dan samaniya. Taka lafiya First Lady Hajja Aisha kin girmama.
Uwar gidan gwamna lallai samun irin ki ko an jima. Kin yi wa dubun al'umma duk talakawa murna suke. Sarauniyar Bauchi ce tauraruwa da samaniya. Taka a lafiya First Lady Hajji Aisha kin girmama.